auren soyayya, auren soyayya. Sadiq Saleh on the beat. Aisha Abba auren soyayya, haɗin dangi lallai kun dace. To kai farko na sa sunan Allah na, shine ke bani min yau agoba ya mun kari. Sarki rabbani mumin dan amina masoyinka, rabbi ka kare ni magace ta aure zanayi don karfafa kauna. Aisha da Abba amarya sun yi auren soyayya, tsari na ku ba wata ƙarya, gaskiya ku ka sanya, ku rike tutar ku ta girma da cikar ku masoya. Auren dangi da haɗin Allah sai ku karama juna, sai ku karama juna, sai ku karama juna. Taro yayi taro, ango da amarya ake nuna, kowa ya hallara, maza mata duka na takawa. Ga yara kankana suna shela kan kun dacewa, ga abokan shi ma da ƙawayen kema, duk a wannan rana, a wannan rana, a wannan rana. Shi dai aure bauta ne kuma nufin Allah ne, shi ne ya haɗa tsakaninku kun ga alkhairi ne. Babbar riba ce mai tsoka mun kuka ɗauki hakan ne. Abba ga Aisha amaryarka, alabar so kauna, alabar so kauna, alabar so kauna. Zan yi kira gare ka, Abba gaban kunnanka, yau ranar aurenka, nauyi ya hau kanka. Aisha ta zama taka, sai ka rike matarka, komai in taimaka, babu fushi ba duka, cikin sunnar manzona, manzona, manzona. Aisha na dawo kanki, ke rike angonki, karki biye wa ƙawayenki masu barin baki. Zaman ki gidanki na aurenki, dan neman aljannarki, ki tausaya Abba masoyinki, angonki abin kauna, abin kauna, abin kauna. Ku dai yanzu ko kun wuce baya, kun bau wasu suna bisa hanya. Zainab Shafa'atu, Hajiya da Zainabu da sauran nasu tili-tili suna bisa hanya, ƙawayen juna, ƙawayen juna, ƙawayen juna. Anan ne zan dasa aya, ni ja'in na zo, ni waƙar aure, aure na masoya. Abba amarya Aisha, fatan alkhairi, fatan alkhairi, ango da amarya kun cika masoya.